yodace dawo da mata matan kar an asirce dawo da babar yodace dawo da ka je karshe a takaice dawo da shama sai dai dace dawo da wanda ada ake kwatance dawo yanzu da shi ake kwatance ba zan kara ba Dawo, dawo,
Kaman ta da cewa na san irin mace da kake so.